Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna da ɗuminsa kan ya huce. Kamar yadda muka sani, attajirin nan Aliko Dangote ya fito ya bayyana ra'ayin shi na yin aure domin ya gaji da zama babu aure. Furucin ke da wuya, aka samu 'yan mata da dama bila adadin, ko sai ka ce ƙiris ake jira, waɗanda suka fito gidan yaɗa labarai suke bayyana ra'ayinsu da cewa kowaccensu a shirye take da ta aure shi. Har akwai wata mai suna Aisha da ta ce ta daɗe tana roƙon Allah da ya sa Dangote shi ne mijinta, to gashi Allah ya amsa mata addu'anta. Saboda haka idan ya shirya, ita ma a shirye take. A ɗaya ɓangaren kuma akwai wata attajira a garin Borno mai suna Maryama Ba, wadda ta gaji dukiya mai ɗimbin yawa a wurin tsohon mijinta, wanda Allah ya yi mishi rasuwa, wanda kuma ya kasance shine sarkin garin. Wannan mata wato Maryama Ba, tun bayan rasuwar mijinta bata ƙara samun mijin da ya kwanta mata a rai ba. To a yayin da mutane suke tunanin Maryama Ba da wannan attajiri wato Dangote za su haɗe domin ɗabbaka sunnar Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama, 'yar wannan attajiri wato 'yar Alhaji Aliko Dangote ta buƙaci da ya dawo da mahaifiyarta a matsayin matar shi, domin kuwa ta kasance tsohuwar matar shi ce. To ko wace ce za ta kasance mai rabon ɗaukan wannan babban kifi? Domin shi wannan attajiri bai bayyana cewa mata yake so ya aura da yawa a lokaci ɗaya ba, mata yake nema. Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi a gare shi da mu da addinin musulunci gabaki ɗaya.